Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka ku da warhaka, barka wannan lokaci. Kamar yadda muka saba, ni ne Mustapha Zamani wanda ke dinga kawo muku tallace-tallacen fina-finai sababbi daga wani kamfani. Muna dauke da wasu manyan fina-finai guda 4 daga cikin sababbin fina-finai mu na kamfanin Sultan Goro Sallah kenan. Na farko akwai mai suna da Bakin Mulki, akwai mai suna da Mai Laya da Goron Sallah wanda Sallah muka yi. Wannan sababbin fina-finai ne masu kyau wanda ba za ku iya samun su a YouTube ba, za ku iya samun su ne a cikin group na VIP kamar da muka tallata muku, wanda za ku iya biyan kuɗin ku ne yan kalila, wanda za ku iya samun su cikin group na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata. Ga duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan tsari namu na VIP, muna ajiye muku lamba ta mu wanda za ku ɗauka su ku magana ta WhatsApp ko ta Telegram, wanda za ku iya biyan kuɗin ku ko wace ƙasa kake. Insha Allah idan ka ɗauki lamba ta mu kai muna magana ta WhatsApp ko ta Telegram, to za mu gaya ma yadda za ka biya kuɗin ka, sai a saka ciki tare ne za ka iya samun dukkan wannan sababbin fina-finai wanda sun ka fito daga kamfanin Sultan. Wannan fina-finai ne sababbi masu kyau wanda kuma sanan ga ku ne wannan manyan jarumai ne wanda ke yin fina-finai, kuma kun san ba za su fi fina-finai lalaku ba. Suna yin sababbin fina-finai ne kuma masu kiliyan, kuma idan duk wanda dai ya shiga ciki shine zai bada labari. Muna saka fina-finai da kowane kamfanin Sultan, Algaita, Yusuf Zamani, Al Hussein, duka dai da sauran kamfuna wanda muke saka fina-finai. Kenan duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan tsari namu na VIP wanda muke gaya muku, wanda za ku iya samu duk wani sabon film a kowace ƙasa kake, idan ka ɗauki lambar muka yi muna magana, to zan baka haida za ka biyan kuɗin ka ne. Insha Allah sai ka biya kuɗin ka, sai mu saka ka cikin wannan group wanda kana zaman ka na fina-finai za su isko ka inda kake. Kenan ga duk wanda yake son shiga cikin wannan tsarin na VIP, to lamba ta mu tana nan mun kaji muku ta Libya, wanda za ku iya ɗaukawa sai ku muna magana, sai ku biya kuɗin ku kowace ƙasa kake. Dan ka ɗauko lamba ta mu watan ta Libya wanda muke aza muku, to za ku iya biyan kuɗin ka, sai a saka cikin wannan group wanda za ka iya samun duk wani sabon film da ya fito. Insha Allah mun gode. Kar ku manta ku mun subscribe da alamar kararrawa, da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su akai. Insha Allah kamar da muka saba tallata muku fina-finai na group mu na VIP kenan, za mu ci gaba da tallata muku sababbin fina-finai irin wa'annan dukan su. Wanda ke yake bukata sai ya dauki lamba, sai ya tuntube mu ta WhatsApp ko ta Telegram, ta nan ne za ka iya biyan kuɗin ka mu saka cikin wannan tsari na VIP. Insha Allah mun gode. Kar ku manta ku mun subscribe. Insha Allah.